Laruki akai. Aliyu yanzu na muka gaba magana da Iro. Direban gidan Matawalle. Gobe da safe zaka je makarantar. Za a je a ɗauko ka kamar yadda muka gaya maka. Ruki, akwai matsala fa. Wata irin matsala kenan? Anya Hajiya Sara ko ba ƙarya take ba da ta ce tana da juna biyu? Yaya aka yi wannan maganar marar daɗin ji ta fito daga bakinki Hajara? Mommy, wannan gidan ya rasa mace ta gari. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.